Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Yau ina son zan nuna muku yadda za ka dinga cin bashi a layin Airtel. Kamar in kuɗinka ya ƙare kana so ka ci bashi, to za ka iya ka ci bashi. Amma in ka ci bashin fa, da zarar ka sa kuɗi za su cire bashin da ka ara a wajensu. Wani sukan bashi 25, wani sukan bashi 50, wani sukan bashi 100. Ya danganta daga yanayin yadda kake sa kati a cikin layin. Bari dai mu shiga cikin bidiyon kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba, ku ga yadda ake cin bashi din. Amma da Allah ina roƙonka da ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa, yadda da na ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ni na ku Abba Gaye. Da fari in kana so ka ci bashin za ka shiga wajen lambobi. Bayan ka shiga wajen lambobi sai ka rubuta wannan lambobi. Sai ka shigar. Bayan ka shigar idan za ka ari data ne, idan za ka ari kuɗi ne, idan za ka ari kuɗi sai ka taba number 2 din nan. Idan kuma za ka ari data sai ka taba number 3 din nan. Ni bari zan ari kuɗi ne, bari sai in taba number 2. Bayan ka sa shi sai ka shigar. Za a gano noma haka, ka gani za su iya ban 50, za su iya ban 20, za su iya ban 100, za su iya ban 200. To kamar yanzu ina son in ari 25 ɗin nan, sai in ƙara taɓa nan gurin. Kamar yanzu kana so ka ari 25 ɗin nan, sai ka taɓa number 8. Bayan ka sa number 8 a nan sai ka taɓa nan gurin. Bayan ka taɓa nan gurin kawai za su turo ma da message sun baka.